ta ce ya annabin Allah ka nema mani mai aiki ko kuma ka sa sayyidina Ali ya nema mani. Sai ya ce mata na Fatima hala ba kya son ki zama ɗaya daga cikin matan da za su shiga aljanna gobe? Sai ta ansa ta ce tana so mana. Sai ya ce mata to kin ga aikacen da kike yi a gida da girmama mijinki da kike yi to shi ne zai sa gobe ranar tashin kiyoma ki zama ɗaya daga cikin matan da za su shiga aljanna. Daga bawa ya yi waye gari shi ike fara buɗewa ƙwayar idanu. Ita ƙwayar idanun ina ne mazauninta ne? Masu tambayar suke da amsar. Kamfanin Royal Film Productions gurbin ido. Shiri da suna gurbin ido babban kogo ne mai cike da tsarabar cikin gida a tafe da farin fari ya mutu ya dawo gashi kuma ba shi a launin tafiya me ya kashe shi ne kuma me ya dawo da shi ne ku nemi shirin gurbin ido. Auren sinna ginshiƙin ladabi har alkunya tubalin soyayya mai gini na baya rushewa. Auren sinna ginshiƙin ladabi har alkunya tubalin soyayya mai gini na baya rushewa. Gurbin ido allurar tashin laƙai-laƙan masoya yi musu ita su ta zallo. Shiryawa Umar Faruk. Gurbin ido ba ido bane. Auren soyayya mun zauna da juna ba kokawa ladabi da biyayya na kike sa in taibawa halayyar kirki ta ki ba kya canjawa kin ga mai mini komai yau zama da ke ni nai farawa. Fahimtar shirin daga wajen mai bada umarnin shirin Nuruddin Dan Kurna. Gurbin ido. To kuma yake shi akan shi ba akan wa zan yi. Sai wata bayani kishiya ba kawai tilas dole mu karo miki kishiya. Ya cike idanun dan ganin ku yayi tasiri ku nemi shirin gurbin ido. Haka ne. To ko baka zo ba ka turo kana da shi aikin da ya dama haka ne. Idan kuka taimaki kanku da kanku hukuma yadda ji daɗi ita ma ta samu gaci da kai na nan tsaya da. Ka kalli da dace. Ni ba zan ba Allah ba zai bani haihuwa da
dauki yaro tura shi wata uwa duniya wai ya tafi neman don Allah ka zauna Allah ba gidan da wannan tsari ni fa yana ta mai rai sai ka ce an bude gidan rediyo wallahi yana ka rika gaba wai kai Allah yana ta mai rai da ni kake duk wanda ya san da shi nake ya sani Allah ba in da dauki yaro ka tura shi wata uwa duniya wai ya je nemo maka kuɗi har ya tura maka kuɗi ka gyara gida ka sayi babura har kana tutiya kana wani wai duk mota da bata da lamba wai na to yaron sata yake yi to da ka tafi saurara kowa zake kasuwa san da wanda yake wannan magana daga sirri yazo ita akai ina take akan dana take na tura dana legar ban san me yake yi ba yaro dan wajenka to yaro ni kuwa tafiya ta kyau dama an ce mutuncin kaza gashin ta haka duk abin da daki ya samu albarkacin kofa ne haka duk abin da ɗaya yayi na arziki albarkacin iyaye kuma kulmi gunduwa da na tura shi legar sai na bi shi da addu'a ba ya lace haka ba tafiyar sa legar na farko dai na canza gida na yi gida bulo da bulo na biyu sutura da nake sawa yanzu a garin nan babu mai sutura irin dawa na uku mashinan da ake haya a nan in dai kaga makin a cire to 17 na wani haka ne ina da boss ta haya ta guda 13 sanadin arzikin dana ne mahaifiyarsa ne bata tsirara ba haka ne kullum tana ma an zuwa kai ga leki iri na leka din nan to wallahi duk mutumin da ya iyaye ba zai tafi ba idan ka gama zan ba da labari kai ma alkhairin ɗanka bare ni san da na je Lagos to hi daidai Lagos ne ba wata biya yayi a Lagos a gidan dan ba yake zama shagon ma da ne ya bashi jayi yake sai da lakasira kaji ba ko ba san da can ba lakasira shagon ma da shi ya bashi jayi a gidan lago nake zama wallahi ta da shi ya bashi jayi wanne ke sai kuɗi fa ne ba Lagos ba ya kace wallahi na sai da gwanda wanda suka yi canjin kuɗi mun san su dan canjin Allah da kai abin da nake so da kai ba za ka saurara do Allah ba ka kare ya ko kenan ina zuwa kwara duk inda Allah ya ɗebo abincin mutum sai ya ji ya tar da wannan abincin cin mutunci zai yau da ta aka ce yaron nan kama shi aka yana wani hali amma arewa ai kun san muna da garuruka ni ne nake sai akwai Kano State akwai Zamfara State akwai Damaturu ni ka ga mun arewa akwai Maiduguri Borno State akwai Sokoto akwai Zamfara dole ne duk wannan duk inda Allah ya ɗebo abincin mutum sai ya ji ya ci alhamdulillah naka alhamdulillah ni inda Allah din ya kaga alƙalaga din ba ka ƙara kiba ba ba ƙara lafiya ba cin mutunci ne dana mara ba shi lafiya zo ka tafi da hili ba da kuma sa masa albarka take tuna manzon zuwa nawa ya kuma shi ita da ka ganda da Allah ya ban haihuwa ko da mata sai na auka su ka ga yawa ga tari in bakari banza ne ka za ta yi a to wani da banza ne ka haifa ka tura abincin da yake ka maka amalale wata da kai na dan naka aure ma ka sai haka za ka kare a yawan ko da yi Allah ne bai kawo ka fara wa shi hakun mutane kai ba muski ba kullum kana kyafu ba zai ya aure ba wai kai aka yi samu labarin sai da lafiyar ka ba yaushe da ya aure ne masa dogon riga gariya ba da ya aure ba dogon riga uku ta yi mara gariya ya aka yi samu labarin sai da a Lagos na sai da tsire na yi canjin ka zai da laka fera ba zai ba zai da kan laka fera ba zai da gaba na jina ba ne ba da wani wani gwanjo yake sayarwa ba ya ga daushe da laka fera Allah ka fi nare da rabi ya sha roƙa shi na ka kare da na can laka fera shagon ma da shi maka jari yan dan ba su ya shi sai da na sayarwa an baka tariya diya wai shagon ma da ba shi jari ke sai da laka fera ai halaka da amina shekaran jiya waccan da muka je wani dakta ya ban da masu lakasera yanzu kai ka samu abin kenan saboda na sai da lakasera to da gogo da hadda zo to rayuwa haka take duk abin da kai hakuri to za ka ga rabo gaban ka yanda za mu ci moriyar taro haka yake kan kwana za mu dawo yau duk mutumin da ya fito a yi da mazi yau ka gane kenan ai abin da za a yi mun daina wannan zaman na lungu mu koma kan hanya kan kwana yawwa kudu arewa gabar ka bullo muna kallon ka mu za santa mai mulkin da ishe ko mota to a idan mu zai wannan gaskiya ne sai kai na goyi baya sai ya kara maka na a'a a na zo wallahi alhamdulillah hanya alhamdulillah sai billahi ai wallahi ba dan wajen ka ko tsaya a Abuja ba da tuni ma mun dade a Kano Allah sarki yawwa kayan sun zo ko hakan ma ka zo da wuri yawwa alhamdulillah to abinda nake so da kai a tamfofi ne suka zo ko sheddoji to a samu guri mai kyau da Allah a zuba su da Allah yanzu ina gaban iyaye na ne ka gane sai an hado da barko saboda dari nagode da Allah in an jima na kira ka kawai Allah ya saka hado da barko lafiya kalau ai dawowar kenan yanzu nan na sauka daga jirgi jirgi sai bilai wucewa zan yi shine sai na ga bari in biyo in zo mu dan gaisa dan ruwa kuka biyo kenan dan ruwa muka ina ka zo ban karya ba
ina sai billahi ban karya ba da tsohon sai ina magana don Allah kai da girma baka kunya ina sai billahi an zo lafiya naka ya hanya naka to da dai yaro sai ka fara kawo masa matsala ba za ka bai ni sai da talauci kashe ni kenan yaro izo da ka magana dana ko ba ku hana ni ba sai ina magana da shi za ku bura magana dana ko a za ku hana ni sai billahi baba wannan daushe ne daushe ne shi ne zo nan kayan har yanzu bai canza ba ya zai canza ai babu kudin ne yalo canza talauci yayi makanta sai dai hakuri rashin godiyar Allah ne wallahi daushe ina da komo da kana komai dama na dade ina so dan abun nan din ka wallahi saboda na ba ba shi da kudi da ne san mabukaci ne da ganin san mabukaci ne wallahi yana da rufin asiri ne naka wanda kudi nake da rufin asiri kin naka to na kanka ina na ji alheri ya bana bakin ciki sai Allah ya kara buɗa masa haka ne kuka hana shi da jaka ɗaya ba sati zai da kake ta yaro saboda dan agolan jaki ne ni kenan ni ban san darajar lodi kai daushe ungoni to Allah ya sa mata albarka ina da mara lafiya a asibiti Allah ya ma ya ci masa to tunda kana da mara lafiya kai bari a baka 20 dan kuma rike 10 ba shi da kowa da kai sai take za sai da ce maka idan ma ba an kwantar da ba wanda ya kwantar wallahi sai dan kai da wallahi duk dangin mu suna asibiti wallahi duka suna asibiti subhanallahi ba komai a ta komai ba komai ka tanga ka boka same na gida kai kuma babu sai ka idan ka rena ba da su ni ko su hada kana ji akwai kaya sababbi da nazo da su kai din sai to mu je karbo su za ka boka same na gida a'a zan samu da zan samu kai ka same gida ka ka bishi ya ta ma za ka ma dan girman Allah ka bani ne an dake fara ka bani ta albarka don Allah ka bashi da kansa wannan akwai kayan fashewa ba shi da Allah akwai gwale-gwale a ji tsada ku kun saba rike fatanya dan Allah ji wata tafka da a rantsa da Allah ya ji tsada ba ka ga ka saka masa wannan yaro je ka gida Allah ya ma albarka gode masa ba ba Allah ya ma albarka yake sakon abu wannan yaron fa ba zan daga kafa wannan kuri zan dawo ce naka ai arziki ne kaga dai babba yana ban karami ai arziki ne ja shi dai ba na bakin ciki kaga yaro wanda isabin da shi ya goge ba wani bane addu'a balle lalle na kasan irin marayan bane na kan bude sanda yaron na kace zai tafi Lagos kaga gari yayi da